Saye ko sayar da guraben aiki wani abu ne da yake ƙaruwa kuma yake barazana ga rayuwar al'umma a Najeriya. A lokuta da dama akan yi zargin mutum ya bi wasu hanyoyi da basu dace ba kafin ya samu aiki a gwamnati. Hanyoyin sun hada da kamun kafa da wanda ya sani, da amfani da kuɗi ya sayi gurbin aikin, da ma wasu hanyoyin, lamarin da kan sa waɗanda suka cancanta rasa aikin. Ko me yasa hakan yake faruwa a Najeriya? Waɗanne hanyoyi za a bi don kawo ƙarshen wannan matsalar? Waɗannan da ma wasu tambayoyin Shirin Najeriya A Yau na wannan rana zai yi ƙoƙarin amsawa. A ƙarshen shekarar da ta gabata, kamfanin mai na ƙasa a Najeriya NNPCL da hukumar kula da shige da fice ta ƙasa suka fitar da sanarwar cewa suna da guraben aiki, suna kira ga 'yan Najeriya su nema a ɗauke su. Sai dai da yawa daga cikin 'yan Najeriya ba su ma bi ta kan sanarwar ba, suna cewa ba da gaske ake yi ba, don kuwa akwai waɗanda aka buɗe wa guraben don su nema. Wasu matasa sun bayyana yadda rashin uwa gindin murhu ya sa suka biye wa masu karɓar kuɗi don ba da aikin yi, amma daga ƙarshe suka gano da fararsu aka yi. Ga abin da wasu daga cikinsu suke cewa. I'm Adebola by name. I just fell victim of something which really got me down, and it's really heart-touching to me. I felt down emotionally. Ya ce suna na Ademola, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka faɗa wani tarko da yake so samun zuciya sosai. Wani mutum ne ya cuce ni, ya faɗa min cewa yana da hanyar da zai samar min aiki a kamfanin matatar mai ta ƙasa wato NNPCL. Duk da na rubuta jarabawar neman aikin a shekarar da ta gabata, sai ke ce min kada in damu in har ina da kuɗin da suka kai naira miliyan 1. Hakan ya sa na ruga ga 'yan uwa da abokan arziki, suka taimaka suka tara min waɗannan kuɗaɗe. Wasu ma ban taɓa tunanin za su taimaka min ba, amma a haka suka haɗu suka haɗa min waɗannan kuɗaɗe. Duk da sai da na ƙara sannan kuɗin suka cika, na tura ma wannan mutumin. Na yi matuƙar farin ciki da na ga sunana ya fito a cikin waɗanda za su zana jarabawar farko na neman aikin. Bayan jarabawar ne da muka yi a nan garin Abuja, sai yake ƙara jaddada min cewa kada in damu, za a kira wani interview wanda shi ne na ƙarshe kafin ɗaukar aikin. Gaskiya da farko ina murnar cewa baya ƙin amsa wayata, amma daga bisani ya daina amsa wayata gaba ɗaya. Ko na kira shi ba zai ɗauka ba. Abin da ya fi bakanta min rai shi ne, na ji an ce za a gudanar da interview na ƙarshe a ranar 20 ga wata. The money from people I know, money from my family members. It's even a thing of a shame for me to even tell them that I was scammed. Imagine, that is what I'm facing right now. My name is Jamaka, and due to the recent economic hardship and struggles, I was in need of a job to which I could use to settle my financial needs. So in the process of looking for a job, I came across a friend. Ta ce suna na Maka. A lokacin da nake neman aiki da rufawa kaina asiri, na ga wani sako da wata ƙawata ta sanya a shafin yaɗa zumuntar zamani inda ake neman wanda ke neman aiki. Bayan na bi shafin ne aka haɗa ni da wani da ke shalkwatar inda ake neman aikin. A lokacin ne na fara tambayoyi kan aikin, yadda yake, wanda zai taimaka min wajen aikin da dai sauransu. Sai mutumin yake faɗa min cewa zan samu aikin in har na ba da naira 500. Daga baya dai na amince zan biya kuɗin, wanda sai da na haɗa da aro da kuma haɗawa da wanda nake da shi don biyan kuɗin. Bayan na biya kuɗin ne mutumin ya ɓace ɓat, ya daina ɗaukar wayata. Yanzu ya bar ni da biyan bashi, ba kuɗin ba kuma aikin. But after I paid the money, the person disappeared with the money, and now I'm back to square one, unemployed and in debt, and unable to pay up my financial needs. Wasu matasa masu neman aiki da aka damfare su kenan. Washin hukumomi suna sane da wannan cuwa-cuwa da ake ba da rahoton ana yi ta sayar da guraben aiki kuwa? Dr. Chuks Okoli ne mai magana da yawun hukumar da ke tabbatar da ludayin ɗaukar ma'aikatan gwamnatin tarayya ta kewaye a tsakanin ɓangarori daban-daban na Najeriya, wato Federal Character Commission. Ga kuma abin da yake cewa. A lot of people are out of job, are looking for job, and then any type of rumor can be taken. Ya ce mutane da dama na neman aikin yi saboda ba su da aiki. Sabili da haka, mutane za su yarda da duk wani jita-jita da ke yawo ba tare da bincike ba. A wani lokacin zai iya zama gaskiya,
a wani lokacin kuma babu ƙamshin gaskiya a ciki. Mu dai muna da tabbacin hukumar ɗa'ar ma'aikata na iya ƙoƙarinta don tabbatar da ba a nuna bambanci ga dukkan masu neman aikin gwamnatin tarayya ba, saboda shugabanninta na da tsare-tsare da ke tabbatar da suna bin abin da ya dace wajen gudanar da ayyukansu. Ɗaya daga cikin hanyoyin shine sai sun sanya aƙalla a jaridun ƙasar nan guda 2, sai sun kuma ba da wa'adin makonni 6 don waɗanda suke neman aikin su nema, da kuma wasu matakai da hukumar ke yi don tabbatar da cewa ana bin tsarin da doka ta tanadar. Ba lallai hukumar ta san wasu abubuwan da ke faruwa a bayan fage ba, amma dai na san suna iya ƙoƙarinsu. Gwamnati a nata ɓangaren tana dukkan mai yiwuwa don ƙarfafawa matasa gwiwa wajen koyon ƙirƙira da fasaha wanda zai rage yawan waɗanda ke jiran gwamnati ta ba su aiki. A lokacin da za mu samar da kwasa-kwasai da za su bai wa matasa da dama aiki. Kan batun waɗanda ke neman aikin kwastam da NNPC kuwa da aka ce sunayensu ya fito, kuma wai wasu sun riga sun fara biyan wasu kuɗaɗe, ko su waɗannan hukumomin biyu sai da suka tallata guraben ayyukan nan, kuma waɗanda ke da sha'awan aikin ne suka nema. Bayan an gama cike neman aikin, kuma hukumar ta bi dukkanin tsare-tsaren da ya kamata wajen tantance masu neman aikin, sannan ta gayyace hukumar don ta duba yadda za a gudanar da aikin, kuma ta tabbatar da an bi dukkan tsare-tsaren da suka kamata. Mu a karan kanmu ba ma ba da aiki. Abin da muke yi shine tabbatar da an bi dukkan dokokin da ya kamata a bi wurin ɗaukan aikin. Mutane da dama na cewa waɗanda ke neman wannan ayyukan na zuwa hukumarmu don samun hanyar da za su samu aikin, amma babu ƙamshin gaskiya a ciki. Kamar yadda aka saba faɗi, a Najeriya ana cewa in baka san wani ba za ka samu wani abu da kake bukata ba. Amma maganar gaskiya ita ce hukumarmu na yin dukkan abin da ya kamata, kuma muna gayyatar masu ruwa da tsaki a dukkanin ma'aikatan da za su ɗauki ma'aikata don tabbatar da cewa sun bi doka da oda wurin ɗaukar ma'aikatan. Mukan shirya taron wayar da kai ga shugabannin waɗannan ma'aikata don ganar da su illar bin bayan fage wajen ɗaukar aiki. Wannan abu ne da muka saba yi a mafi yawan lokuta, kuma ko lokacin gudanar da jarabawar ɗaukar aikin, mukan tabbatar da muna wurin don tabbatar da an bi ƙa'idojin da suka kamata. A duk lokacin da jami'an hukumar suka je irin wannan jarabawar, suna dawowa su rubuta rahoton abin da ya faru. Amma ina so ka san wani abu, a dukkan lokaci babu yadda za a ce kowa ya samu aiki a lokacin da za a ɗauka. Wasu za su samu, wasu kuma ba za su samu ba. Kuma waɗanda ba su yi nasara ba, za su na alaƙanta hakan da cewa wai saboda ba su san wani a wurin ba ne, ba tare da la'akari da wasu dalilai da suka haɗa da ƙila bai samu abin da ake bukata ba ne, ko kuma an cike gurbin yankin da ya fito, da kuma wasu abubuwa da dama. So a lot of things are taken into consideration. Okay. For the final selection. Okay. Honestly, yeah. Dr. Chuks Okoli kenan mai magana da hukumar Federal Character Commission. Shin ko wannan matsala ta saye da sayar da guraben aiki ka iya yin tasiri a kan rayuwar al'umma? Idan kuna biye da mu a cikin shirin za ku ji mu da amsar wannan tambayar. A dakace mu. Shirin Najeriya A Yau kuke sauraro daga nan Media Trust. Kuna iya sauraron shirin a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng, ko ta trustradio.com.ng, ko kuma ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast, Buzzsprout, Spotify ko kuma TuneIn Radio. Shirin Najeriya A Yau na wannan lokaci yana tattaunawa ne kan matsalar ɗaukan ma'aikata ta hanyar da bata dace ba a Najeriya. Waiwaye in ji masu iya magana a don tafiya. Shin yaushe kuma a ina wannan matsala ta saye da sayar da guraben aiki ta samo asali? Dr. Yushau Aliyu masanin tattalin arziki ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Ya kuma ce hakan ya samo asali ne tun daga makaranta. Wannan ya samo asali ne tun daga ba wanda bai cancanta ba abin da bai cancance shi ba. Kuma ya samo asali ne tun daga ma'auni na ilimi wanda mutane suka fara siyan a takardun ilimi wanda ba su samu ilimin ba. To duk wanda ya iya siyan takardun ilimi kuma zai iya neman takardar aiki, kuma idan ya samu aikin zai iya saidawa. Kuma duka waɗannan abubuwa da muke kallon shi abubuwa ne waɗanda ba sa kawo ci gaba, saboda
tsari ne wanda baya bayar da dama da ƙwararru su ba da ƙwarewansu akan harkokin da ya shafi ƙwarewa wanda zai kawo ci gaban al'umma. Shi sha kullum muka yi kira da idan aka samu irin wannan yanayi kuma yanayin ya zama na cewa mutane suna siyan ayyuka ko dai a wajen ayyuka da ya shafi gwamnatin tarayya wanda yana da asali da rabon ayyukan da ake yi a siyasance wanda da lokaci da dama za ka ga ayyukan an rarraba ma yankuna ko jihohi ko ƙananan hukumomi ko kuma yankunan siyasa wanda za su iska yankunan ma ba su da ƙwararrun da ake bukata irin na waɗannan bukatuwa na aiki wanda zai sa waɗanda ke kula da waɗannan abubuwan su fara tunanin sai da ayyukan wanda sai da ayyukan nan ana sai da shi ne ga mutane kuma waɗanda wani lokaci ma aikin da ake bukatan a yi bai shafi ƙwarewarsu ba na rayuwa da ƙwarewarsu da suka koya ko a aikace ko a makarance. Saboda haka abubuwan nan sun zama tattalin arzikin tarnaki kuma yasa ake samun matsaloli a tsare-tsaren gwamnati wanda kuma yake haifar da rashin ci gaba na al'umma gaba ɗaya. To za mu iya cewa komai ya yi farko akwai asalinsa. A ina ne aka samu baraka a irin guraben nan da ake sai da guraben aiki wanda za ka ga cewa ai da kila ba a san shi a Najeriya ba amma daga bisani ne aka zo abin har ya zo ya zama ruwan dare. A ina ne aka samu matsalar tun da fari? Inda aka fara samun matsalar shi ne an samo matsalar ne tun daga makarantu da manya-manyan cibiyoyi na ilimi inda mutanen da ba su ma cancanta su shiga makaranta ba za su shiga da takardu waɗanda ba su kai darajar su a ba su karatun da za su yi ba su yi amfani da dama su shiga ko su yi amfani da jikinsu in mata ne ko kuma maza su yi amfani da kuɗi ko iyaye su yi amfani da kuɗi wajen samun da ‘ya'yansu waɗannan gurabe. Wannan shi ne asali. Na biyu kuma yasa wannan yanayin da aka yi samu ya haifar da yawan mutanen da ke buƙatuwan ayyuka ma'ana mutanen da suka cancanta su aiki kuma ya zama na ba wurin aikin sannan ya zama na cewa ɗan abubuwan da ya yi saura ana dubawa ne ba a kan kwarewa ba a kan wanda ya san wani ko kuma wanda zai iya ba da wani abu. Waɗannan su ne suka haifar da abin har ya girma har ya zama na cewa yana nema ma ya zama kamar wani tsari wanda ya gina kansu da kansu na neman abin da mutum zai yi a cikin tattalin arzikin da ya kamata mutum ya bada kwarewarsa ne domin tattalin arzikin ya ci gaba. To za mu iya cewa hakan yana da wani tasiri kila da zai yi musamman ga yanayin kwarewa wurin gudanar da aiki a Najeriya da kuma yadda abubuwa za su ringa gudana musamman a ma'aikatu da kamfanoni da kuma hukumomin gwamnati? Ai dama duk randa ka ɗauki mutum a matsayin ba a kan cancanta ba, to tun a lokacin ka haifar da matsala da wannan ma'aikata ko kuma wannan wuri da ta samar da wannan. Zan ba ka misali kamar babban bankin Najeriya sai ka ɗauki wanda ya karanta ilimin namun daji sai ka sa shi a cikin babban bankin Najeriya. Saboda kawai kana da dama ka sa shi a babban bankin Najeriya ya yi aiki kuma sai a ɗauki wannan masanin halittun dabbobi sai a kai shi inda ake tsara manufofi na kuɗi inda abin da ake ce monetary policy committee. Sai a kaga tun anan ka samar da wanda mai ake ka ɗauke shi a matsayin babban jami'in koyarwa a wani cibiyar ilimi ka sa shi. To kaga in ka sa shi kaga ba abin da zai koyar. Takardar ba shi ya nemo ta ba kuma aikin shi ya yi saboda haka zai zo da ya yada irin waɗannan to kaga a ƙarshe zai kashe ilimi ya kashe ci gaban duk da ake bukata na tsare-tsaren gwamnati wanda zai hana ƙasa ta motsa ta ci gaba ƙasashe ke motsa su ci gaba. To za mu iya cewa idan bera na da sata daddawa ma na da wari a waɗansu lokutan za ka ga cewa idan har aka ce ana samun masu siyar da irin waɗannan guraben aikin su kuma waɗanda suke siya su ma ai za a iya cewa ai da laifinsu ko yaya kuke kallon batun? Amma kana sane da cewa duk wanda ruwa zai ci ko takobi aka mika masa zai kama.
To idan ka ɗauki mutanen da ba su da aikin yi a cikin ƙasan, sannan kuma talauci yake daɗa ƙaruwa, sannan kuma aka samu gurbin da wani ne zai sai aiki ko kuma ya ba da wani abu, ya sai da wani abu, ya samu abin da zai rinka samun kuɗin shiga duk wata. Wannan abin duka su ne abubuwan, kuma kamar yadda muka bayani asalin su shine in yin adalci da tattalin arziki, in yin adalci ga ilimi, da kuma in yin adalci ga ita kanta ƙasa. Shi aiki da ake bukata a yi, kowane irin aikin mutum da zai yi ana bukatar shi ya san aikin, sannan ya yi sha'awar aikin, sannan ya zo da irin gudunmuwan da zai bayar. To lokacin da ka ɗauki wanda ya sai takardar karatu domin kawai ya zo ya cimma burinsa na samun kuɗin shiga, saboda haka zai ci gaba da neman kuɗin shiga ne a ciki ma in ya zo inda ake ba da aiki zai ci gaba da neman kuɗin shiga ne da ba da ayyukan, wanda abin da ke faruwa kenan. Saboda haka bera halinsa daban, daddawa ɗabi'arsa daban. Idan aka haɗa guda biyu shine akan sami halin bera, ita kuma a gane ɗabi'ar daddawa. Ɗabi'ar daddawa wari, ɗabi'ar bera safa. Saboda haka dukansu suna da alaƙa da junansu, amma abin da ya fi alaƙa shine wa ya yi daddawan. In ka iska wanda ya yi daddawa, mai yiwa ya yi daddawa ne da wani tunani na samar da abinci, wanda kuma da an bi ta nashi tseren ma ba zai je ya sata ba. Shi kuma tsere ai dabba ne, ya zo da ɗabi'a ne na dabbanci wanda aka halicce shi akan haka. Saboda haka mutum kuma ai ya kamata ya zo da halitta ne da ɗabi'a ta halittar da aka halicce shi na kyautata abin da ya yi daddawa da abin da ake amfani da daddawa. To yin za mu iya cewa a duk abin da ya yi farko yana da ƙarshe, kuma duk wani matsala akwai hanyoyin da zai kamata a bi don wajen a ga cewa an kawo ta ƙarshe. Ta waɗannan hanyoyi kake ganin cewa za a bi don a ga cewa an kawo ƙarshen irin waɗannan matsalolin, in har za a iya kawo ƙarshen shi a Najeriya? Ba za a kawo ƙarshen shi ba, sai dai a rage shi, kuma hanyar farko da za a fara gyarawa shine a koma a fara daga makarantu, a tabbatar da cewa duk ɗaliban da ke zuwa su yi karatu wanda suka cancanta a ba su daman su karatu a fannuka daban-daban sun cancanta a ba su, ba tare da sa hannu wani yanayi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma dole ne a fitar da ƙididdigan waɗanda ba su da aikin yi, kuma a fito da hanyoyi ingantattu wanda mutane za su samu abun yi, wanda zai rage tunkaran irin waɗannan ayyuka waɗanda lokaci-lokaci ake fitar da su, ko dai na gwamnatoci ko na kamfanoni. Wannan zai sa da dama daga cikin matasa idan suka samu hanyoyi waɗanda suke ba su abubuwan da za su riƙe rayuwarsu, zai sa iyaye hankalinsu ya kwanta, su ma su tabbatar da cewa sun ba da gudunmawa wajen gina ɗabi'u masu kirki da na kirki daga gidaje, wanda zai koma makarantu kafin a kawo su wajajen da za a yi ayyuka daban-daban. To, kila ƙarshe kana da wani kira da za ka yi ga su matasa da suke a kodayaushe da an ce ga aiki nan suke duk yadda za su yi su je su siyar da kadarorinsu, yan uwa su haɗa musu abin da za su haɗa musu wurin siyan irin waɗannan guraben ayyuka? Shi ne zan ce duk wanda zai iya siyar da wata kadara don ya bayar a nema masa aiki kuma ya zo a damfare shi, gara ya sai da kadarorin waɗanda bai zama dole a sai da su ba, ya nemi wata sana'a ingantacciya wanda idan ya rike ta, in matasa da suka fara fahimtar arzikin da ke wajen hikimar da Allah ya ba mutum, kuma da suka fahimci cewa a cikin ayyukan da suke yi na kirkira na fasaha da Allah ya ba kowa, a nan arzikinsa yake fiye da tunanin akwai arziki a cikin ayyukan da ana ba da albashi ne, shi yasa ma ake ce masa albashi, wato ya ɗan fi bashi, za ka ɗan iya riƙe rayuwanka ka yi hidimominka. To lokacin da matasa suka fuskanci haka, to za su gane cewa akwai arziki mai girma wajen fara sana'a a kurciya, da kuma inganta ta, da kuma zama da faɗaɗa ta, da kuma riƙe sauran wasu mutane, wanda ba zai rage yawan mutanen da ke neman irin waɗannan ƙididdigaggun ayyuka. Dr. Yushewu Aliyu, masanin tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
To da haka muka zo ƙarshen shirin. Kada ku manta za ku iya sauraron Najeriya a yau a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko kuma tashoshin FM a wasu garuruwa da biranen arewacin Najeriya. Don ɗaukar nauyin shirin ko talla a tuntuɓe ma 08105-573735. A madadin abokan aiki, Idris Bature ke sallama da ku daga nan Media Trust.